ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaje TV. Injiniya! Na'am! Kun banna zaune don Allah, ina oganye? Kun ajiye na anan sauri nake fa. Assalamu alaikum, Alhaji. Kun banna a zaune don Allah ya annabi, ina oganye ne? So nake yanzu ɗauko yara daga makaranta. Me ke damun motar? Dan jakin take ban san me dai matsala ba, amma dai ya daga waya ya fito ya ce gashi nan zuwa. To bari an bai dawo ba sai yanzu in gyara ma, ina dan tala motar nan ne. Saboda ina so da tunani na in mai motar ya so mayar mai da ita luxurious. Sakamakon ai ina mai da motar. Luxurious engineer. Ai a nan garejin ha ba kana wasa ne kenan. A nan garejin mota trailer ina mai da ita. Kwanaki da wani mutum baya biyan kuɗi ya mai da mu bahohi. Kawai na mai da motar tantan sai na da yana shan AC. Kawai na tun na dauke ta na mai da ta tantan. Mota ta ga mai tantan? To kana musu ne yanzu kai wasa kana so ta ni ta kai yara makaranta. To bari an ga ma bakin mutum akwai kwakwalwa. Yan Germany ma da kake gani gaba ɗaya mu fasaha mu suke aiki. Injiniya ko kai ma Germany za mu yi da kai. Nan suke fasahar mu suke dauka su dinga amfani da ita. Ai nan ba na wasa bane ni. Kwanaki na gaya ma wata mota da ta dame ni a nan gurin ta dame ni ta har sama ya za a yi da ita. Kawai ka san me na mai da ita? Ai su to kawai na mai da ita. Yanzu wannan da ya so zan mayar mai da motar trailer. Ai bakin mutum akwai kwakwalwa. To ai Alhaji ai kawai ka bar ni kawai iya wuya. Allah. Injiniya a nan garejin ana wani abu? A nan garejin fa. A nan garejin. Bara an wagan bai dawo ba. Yawwa sai yanzu. A yanzu da abin da za a yi Allah ko ka dan fara duba min ita. Bara da ya dawo ba ya daga waya ne ya fita ba ai ba nisa ba yana zuwa bara ya dawo karka damu. Ni ina gyara waccan ne. Yawwa da Allah Alhaji kai hakuri da Allah wani dan abin nan ne da Allah na. Yau ga da ba ka bani wuri da Allah. Tun da zai ke jira ka uga. Ni bara je Alhaji. Kaga wannan ne fa miss take. Da Allah kai injiniya dauko min spana 13 da Allah. Spana 13 uga? To ina ga dan miss take yi kadan haka. Amma bari Bismillahirrahmanirrahim. Oga. Wallahi zamiya ne oga. Zamiya ne. To wannan me kai kenan? Wannan sufanin na menene kuma me yasa baka tafi a hankali ba? Oga, na dauko su ne ina sauri in kama ne tuntube na wadi. Kaga ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Oga ga su nan ga ta 13 kun direba ce shi yasa dai kiyar kai saboda na ga an hada kawai sun zama 13. Amma ban taba ganin dunduru. Oga mene? Dunduru su ne. Kai hakuri an haifa an ban mun. Ya zan yi? Allah wannan dunduru su ne amma wai kiran kansa injin yake. Ni cewa ne ka dauko min lamba 13 zan sufana. Sai na ce ka kirgo su fana 13. To oga kai ka ce in kirgo in dauko su fana 13 ni kuma kawai sai na je baka ce min ka dauko ka duba mai lamba 13 ba. Amma kuma ban ce ka kirgo 13 ba. Sakare. Oga wallahi Allah. Da Allah aina za mu samu yan sanda saboda ikirarin injiniyancin da yake yi. Kwamiti na injiniya sai su kai mu kara. Allah daure ka zai. Ai ce min yau zai mai da wannan mota wai luxury. Wace wannan? Iya mai da mota tantan. Wai ni ma dai mun da ka kurkuran. Kai da yake gawa kai mayar tantan din. Allah da kai da shi kun zama tantan. Allah yan sanda ne za su tafi da kai. In ka ƙara ikirarin injiniya Allah yan sanda ne za su tafi da shi. Ni ina cewa zan mai hanya mai da shi Germany wai ba san Germany. Wai kai ka. Ko taro ni ka je? Ai wallahi tafiya za a yi da shi.